ina su ne kawai ya fara ba. Kwankwaso ma ga ina neman mafaka. Ileka nan ya leka nan ileka nan shi ma APC yake so shi ga Kwankwaso. Kaga kenan renin wayo ne ma idan an ce sigirin ina da wata munafa har a ɗauke ta wani abu muhimmi. Na ga ina waɗannan gafalallin 'yan kwankwasiyar suke ta zagi da cin mutunci ya cire hula ya yi wane ne ya yi. Ai hular ba hula ce wacce aka ce idan ka cire ta ka saba a Allah ba. Hula ce ta zamani ta banza wanda ba ta da amfani. Aƙida ne komanda. Ta banza ce babu magana aƙida a wannan jar hula. Su dai su ci da ya ƙirƙiro ta ya san waye dalili da ya ƙirƙiro ta don ya mai da mutane kamar dabbobi sai inda ya ga dama da su. Don haka shi ma yanzu makomar ike nema Kwankwaso. To don Sagiri ya nemi makoma menene abin laifi. Kuma kamar Nura Firazin dan ya ajiye mukami, ai wannan mukamin Nura ya fi ƙarfin wannan mukamin ɗan kasuwa ne. A lokaci guda sai alheri da 300,000 500,000. Albashin wannan abin nan din nawa yake? An sa masa jakar tsaba ba albashin kirki ba. Kuma duk 'yan siyasa sun su dauka ina da wannan mukami. Dan me ba zai ajiye ba? Ai dan lada ake sallah. A duk ƙarin albashin da aka ce ba albashin kirki ba. Ba yanzu abin da ake samu ya ɗara wanda ake bayarwa. Allah na SA nawa ne ga Allah. SA din da ake ba su 70,000, 80,000, 100,000. Wannan shawara yake bayarwa da sauransu. To ko shawara yake bayarwa. Menene a cikin abin sabo? Babu wani abu sabo. Don haka idan Nura Firazin ya ajiye shi kenan kuma share hanyar. Ishare hanya domin abin da isa irin alherin da injiniya Sagiru Koki ya kawo mana a jihar mu ta Kano a kuma municipal. Tunda municipal in kace municipal ba dan local government din da babu a municipal a local government 44. Kowanne dan local government akwai shi. Ya kawo ruwan sha, ya kawo ilimi, ya kawo sola, ya kawo titina, ya kawo taimakawa 'yan makaranta su tafi su je an ba su scholarship. Yanzu ko jiya ma masu gyaran waya su 40 aka yaye kayan aikin da aka ba su kowanne sai da aka ba shi kayan aiki 700,000 da wani abu a su 40. Wannan ba ci gaba bane? Shikenan ina ruwanmu gobe ya fita muna tare da shi. Kuma na ji an ce ma wasu suna nan wasu masa bara'a ko 'yan social media ko ne duk zancen banza ne. Talakawa suna tare da mai girma injiniya Sagiru Koki. Saboda masu jefa ƙuri'a ko zai in ta tabbata hakan ne zai koma gurin ku. To idan ya koma wajen Kwankwaso ma gashi nan ina ta kinibibi da shige da fice ina so ya komo jama'iyyar APC din. Saboda makoma ike nema. Shi da aka ce ya ce yanzu ga kana ji yake cewa bai ce ba zai shiga APC ba. Amma ina so duk zancen banza ne da bukatarsa ta biya duk sauran rufe su zai. Kwankwaso ya ce sa kawai talaka mara fa shi zai jawo kai ya koma. Ba ne talaka shi ina son talaka ƙarya ne ba son talaka da ina son talaka. Duk jihar Kano ba mutanen da ba su da ilimi a yara irin mutanen Kwankwaso. Su ne tallan madara, su ne tallan yalo, su ne tallan ɗata, su ne tallan rogo, su ne tallan gyaɗa, su ne tallan rake, su ne tallan komai da ka sani za su ce 'yan madobi ne ko 'yan kafin agul ko 'yan ina ne. Duk haka suke faɗa. Da ina da kishi da ina da ƙarfin da zai iya ɗaukar nauyin karatun waɗannan yaran ya hana su talla. Ba magana kishin talakawa zancen banza ne a bakin Kwankwaso a siyasa. Wannan ba yana nuna kamar jajircewarsu na neman na kansu ba, in wataƙila sun daga makarantar su kaɗan je su tallata domin su samu abin shiga. To ina gama waɗannan yaran babu arabu babu boko je ka kai interview da su a gidan ɗan tata. Nan suke zuwa gidan zakka. Nan waje da gidan Isiyaka Rabiu. Nan mota take lodin su yadda ka san awakai. Ka je nan gidan Murtala. Haka suke lodin su irin tsofaffin bas ɗin nan yadda ka san awakai wata akan wata akan wata. Haka ake lodin su. Babu arabi, babu boko, babu tarbiyya. Ita ko gwamnatin su take da ilimi ba. Ta ilimin magana ce ta a takarda zancen banza ne. Yanzu na baka dama. Matsayinka na ɗan jarida duk ka je makarantun nan jihar Kano. Ka gani zancen banza ne a ƙasa suke zo. Yanzu kwanan nan fa aka ba da wani labarin wata makaranta. Kana ganin ka duba garin ɗan shayi. Tunda suke babu makaranta a garin. Kuma su zo suna zancen banza. Sannan an sake kawo wani report. Ina jin ko a Tsanyawa ne ko a ina ne. Ina garin za ka ga cewa
Yauwa a ƙaramar hukumar dawakin tofa ne. Garin makarantar ta yayi, babu masai da za su zagaya, a bayan aji suke kashi, wasu kuma kwalara ma ta kama su sun ki zuwa makarantar, kuma malamai ba su wuce guda 4 ba. Duk zancen banza ne irin na wannan gwamnatin, mayaudara ne kwarai da gaske. Arewa rediyo ta ɗauko labarin. To amma ƙaramar kuma dawakin tofaji nake gwamna suka yi shekaru 8 duk bai iya yin musu wani abu ba, sai yanzu shi wanda ma ba ɗan lokal gama ba za a ɗora masa alhakin haka. To bari in gaya maka gaskiya. Kwankwaso da Ganduje uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wajen ha'inci a siyasa, wajen yaudara a siyasa, wajen ƙarya a siyasa, wajen cin haƙƙin mutane a siyasa, wajen son zuciyarsu a siyasa, wajen kyakketa filaye yadda ka san da Allah ya halicce su, da san fili ya halicce su haka suke. Shi ma yanzu wannan gwamnan haka ina nan ya tsatsaga waje zancen banza zancen wofi su dinga cewa wai Ganduje maha'inci ne a siyasa. Dukkan su maha'inta ne a siyasa. Training din Ganduje shine na Kwankwaso. Ka sani sun daɗe kar ta san kar, maha'inta ne a siyasa ko mayaudara ne a siyasa, makaryata ne a siyasa, wanda ba sa son ci gaban talaka. Duk abin da kaga Kwankwaso yayi da Ganduje zaka ga akwai yaudara a ciki, akwai ƙarya, kuma ba za su yi abin da ba za su samu wani ba. To amma misali